ki saurara ga yar shawara ki duba ta. Kyakkyawa da ke bai kamata kina tafiya da wannan ba. Kai malam ka saurara muna tafiya da baby na. Kai ka zo kana takura mana wai ko dai kana hauka. Dan Allah ku saurara daga kai harshe ku saurara. Ni ban san ku ba za ku sa kaina zai fara sarawa. Yan mata da zance na soyayya na taho ki saurara. In har kika karbi soyayya ta to kin yi mankara. Shi wannan abin da ya dace da shi kawai akan shara. Ni dai ne na dace da ke ba wani dan kwankwalati ba. Ka ne kwankwalatin ma ta in ni kwankwalati ne lallai kayi kama da zararru. Yan mata ki duba ni sannan shi ma sai ki duba shi. Wa ya fi kyau da tsarin ki? Dan Allah ki nuna ni yanzu sabar da ya kama shi dan banza. Kwata ake yi ba. Wai kike kokarin ki shige baki bani amsa ba. Ba zan bar kofar gidan nan ba tare da amsa ba. Kai kuma zo ka bar nan tun ma ban yi fusata ba. Dan da ganin idanun ka ba zai wuce ka so su wiwi ba. Mata kiyo nazari sannan zan so ki sa lura. Shi wannan cikin gidanmu bai wuce mai wanke mota ba. Sannan in kina buƙatar wanki har ma da yin shara, zan turo shi yayi aikin ba sai kin bashi sisi ba. To muna nan muna muku tallar sabon series din wanda zan fara wato Sele season ne ko kuma in ce muku film ne kawatacce wanda bamu taba yin irin sa ba. to ga mai bukatar harkar film ko kuma waka kofa a buɗe take. Za su iya kiran mu a wannan lamba da kuke gani ta kasa ko kuma su bibiye mu shafukan mu na sada zumunta kamar YouTube channel din mu Dan Kaka TV.